Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Scotland da ci 3-0. Idan ka duba wannan wasan gaskiya za ka yi ba dan wasa Vinícius Júnior. Dan wasa Vinícius Júnior ya yi matuƙar ƙoƙari sosai a wannan wasan. Idan dai ba ku manta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain tana bibiyar dan wasa wato Vinícius Júnior. Idan ya yi ƙoƙari ƙungiyar ta ce ko nawa za ta iya sawa domin ta ga ta mallaki dan wasa Vinícius Júnior. Kuma muna taya su muna da irin wannan nasarar da suka samu. Sannan sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco ta duk ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Haiti da ci 4-2. Idan ka duba wannan wasan shi ma gaskiya wasan ya yi kyau. Dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ƙasar Morocco sun riga da sun samu gurbi kai tsaye. Sannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar South Africa ta samu nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta South Korea da ci 1-0. Shi ma wannan wasan gaskiya ya yi matuƙar kyau sosai. A yanzu dai ƙungiyoyi da suka fito daga nahiyar Turai akwai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco wacce a tarihin gasar cin kofin duniya ta yi nasarori sau 7, sannan Najeriya sau 6, Ghana sau 6, Kamaru sau 5, sai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ƙasar Senegal su ma sau 5. Gaskiya muna ta ƙungiyar ƙwallon ƙasar Brazil murna da irin wannan nasarar da suka samu matuƙa sosai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico Madrid ta tabbatar da ɗaukar ɗan wasa wato Alejandro Grimaldo da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta bayan Leverkusen. Idan ka duba wannan ɗan wasan gaskiya za ka yi ba masa irin kokari da yake a ƙungiyar ƙwallon ƙafa bayan Leverkusen, sannan kuma zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico Madrid. Kamar yadda Fabrizio yake cewa ɗan wasan ya riga da ya gama kammala a tafiya. A yanzu dai haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico Madrid akan ɗan wasa wato Julian Alvarez, amma kuma har yanzu ƙungiyar ta ce ita ba ta san wannan ba. Duk da sun riga da sun kammala a magana dan wasan, amma kuma kungiyar ƙwallon ƙafa Atlantico Madrid ta ce dan wasan ba na sayarwa ba ne. A yau ne dan wasa Lionel Messi ya cika shekara 39 da haihuwa a duniya. Idan muka duba dan wasa Lionel Messi ya taimaka wa kungiyoyi da dama irin su kungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, kungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami da kuma kungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina mara national team sosai matuƙa yayi kokari sosai. Idan muka duba dan wasa Lionel Messi akwai wani bincike da ya tabbatar cewa a nahiyar Amurka gaba daya babu wani dan wasa wanda yake dan wasa Lionel Messi zura kwallaye a yankin gaba daya, inda dan wasa Lionel Messi zai kwallaye kusan guda 122, sai dan wasa Neymar Júnior ya jefa guda 79, sai dan wasa Pele ya jefa guda 77. Idan muka duba dan wasa Lionel Messi ko a wannan gasar da ake bugawa ta gasar cin kofin duniya wacce ake bugawa America da Canada da Mexico, dan wasa Lionel Messi ya jefa kwallayensa guda 5 rigis a wasa 2 gaba daya, kuma akwai wasansu da su da kungiyar ƙwallon ƙafa ƙasar Jordan da wannan satin. Dan wasa Lionel Messi gaskiya yana mutuwar kokari sosai a kungiyoyi da dama. Gaskiya muna taya samar da irin wannan nasarori da ya samu. Idan muka manta da kusan kwallayensa kusan guda 22 yanzu a duniyar ƙwallon ƙafa, babu wanda ya kai shi yawan zura kwallaye a gasar cin kofin duniya gaba daya. Gaskiya Messi ya cancanci aiwa masa gaskiya, kuma muna taya samar da wannan shekarun nasa da